Kana ji? Ina jin ka. A magana ta gaskiya, Alƙur'an ta kace me? To ai ka kawo kuka gidan mutuwa ne. Abinda na yanke shawara. Ina jin ka dan liti. Ba abin da ya kamata ni dai ba zan iya zuwa maula ba. Ina baka labari. Ina jin ka. To shine na tsaya ne lissafi yanzu me ya kamata a ce mu yi? Wato yadda garin ne ya zafi. Kana jina? Ina jin ka dan liti. Abin da zai faru shine. Ina jin ka dan liti. Na yanke shawara yau da kake gani ba abin da na tayi da ita. Zan zama makaho, za mu tafi bara. Dan liti makanta rashin kuɗin naka ya kai ga makanta. To ai ba sata ne ba. Kana nufin ka makance? Ba wai makaho a nan fa nake nufi ba wai makaho a abin nan ba. What? Haba dan liti. Bai kamata ka zama makaho ba. Kana ji na? Kafa daga nan ka wuce wa makarantar nan. Dan uwarwa. Dan ba zan iya jagora ka ba. Na rantsa ma da Allah iya nan ne. Ka gama dauke fulan idan kana tunanin daga fulo ne. Inda ya tona za a kai za ka fi kowa jin kunya. Ka girin mama ku ba inda baka bincike shi. Dan liti ka fi ni daga fulo. Kariya kake yi. Kana ji na? Ina jin ka. Tashi mu tafi ba tare da dogon. Wai dakata. To. Dan liti. Na'am. Kana nufin ni dan jagora ne? To a dan jaro kai ka san Allah. Wai rashin kudin naka ya kai ka dan liti. Ka san Allah. Ka ma fi kama da dan jagora. To ba matsala kana nufin za a samu kuɗi kenan. An Allah da duk abin da kace haka za a yi amma dai ni na riga na ba da shawara ba wata shawara da za ta wuce wannan. To ai kenan dan liti mu je kaji. Ta yi mu tafi. Za ka yi kama da ɗan jagora da shi. Ga makaho ga ɗan jagora. Amma na ƙarya. To ai shi kenan. Yawwa ka ga duk inda Allah ya taimake ni na mai da bobo ɗina. Sajewa nake yi. Allah ɗan liti. Yi gaba. Wallahi kama gaske. Kai ne za ka yi gaba. Yanzu dai rika nan rika. Bari mu gani. Yawwa. Kawai muna. Ai ba abin da ya cancanta da kaga in Allah ya taimake mu. Ina jin ka Muka yi wurin wancan gidan wancan mutumin. Ina ga in Allah ya harshen bani. Allahu akbar kabira. Hankali da yawan bayani. Ikon Allah. A taimaki almadi. Yawa suka tambaye ni. A taimaka mana fi sabilillahi. Da a ce za a samu da na so na ansa. Allahu akbar dan liti makaho. Ina can na ɗan yaro na. Ikon Allah. A taimaki almadi. Yawa suka tambaye ni. A taimaka mana fi sabilillahi. Da a ce za a samu da na so na ansa. Allahu akbar dan liti makaho. Ba kole ni ba na ku. Almajiri. Assalamu alaikum an kira ni. Warai ma kuwa dan liti. Idan na zo za na karba zan ansa ba da rigima ba. Dan jira ni in zo. Allahu akbar dan liti. Kai sa dan liti dakata. Allah. Dakata dan liti. To ba komai. Dawo daga nan. Yawwa. Cira tabarar din gani. Wato dan liti. Wallahi makafi na kokari. Wato dan liti. Wato Kai dan iska ne. Wallahi. me ya faru? Haka iya makanta irin wannan. Gashi wannan duƙeƙƙiyar budura. Kai ta fito. Duƙeƙiya. Allah wallahi. Duƙeƙiya fa. Kada me haka da kai. Mai da dan liti. Ka ta zo ta ruska ka. Mai da dan liti. Kai dan ka koma makahonka. Na shiga uku yau ba zan ga kyakkyawar mace ba. Allahu akbar dan liti. Kar ka kusa ka cire gilashin nan dan liti to. Ina gama. Faran mace in ke Na'am. To Allah saka da alkhairi. Allah ya ƙara arziki. Yawwa. Ai ga su a nan gurin. Ya? Ka san menene? Inda kai ba makaho bane da na aure ka.
ba la ba jiki da kyau. Kai dan liti bari ka ji ta ta inda kai ba makaho bane da ta aure ka. Kai kana ji na wallahi. Kai ba makaho bane ba? Wallahi ba haka bane Hajiya dan Allah ki hakuri kina ji na wallahi babu ce dai mana ka tutuyo wallahi ko ne rago ban tashi da ita ba. Ko da na aure ka za mu yi. A'a wallahi ba za mu yi haka ba. Kin mani akan fara mace. A'a da Allah ki hakuri da ke da Allah ki hakuri. Da tona mana asiri. Ina za ka je dan liti. Ina za ka je dan liti. Ki da mutane ne. Ka ja mana duka.